Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni nawaitu sa'um Ramadan ayyama 29 yawman aw 30 yawman. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul du'a. Amin. Bi Mary Aboki. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Wata mai girma watan Ramadan, wata mai girma watan Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Wata mai girma watan Ramadan, wata mai girma watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na ibada, zanin kamala don sadakan da ka bada, zanin kamala don zumuncin da ka sada, zanin kamala don musulmin da ka tada. Wata ne da musulmi baya wasa, a nemi lada ba laifi a yi gasa. Mu mai da hankali Allah samu dace, halayenmu gaba ɗaya mu duba mu tace. Wannan dama ce mu canja rayuwanmu, in muka canja wannan karuwanmu. Watan Ramadan ya wuce raha, addu'a nake Allah ba mu sa'a. Marhaban ya Ramadan, Ramadan Karim. Marhaban ya Ramadan, Ramadan Karim. Wata mai girma watan Ramadan, Ramadan Karim. Wata mai girma watan Ramadan, Ramadan Karim. Marhaban ya Ramadan, Ramadan Karim. Marhaban ya Ramadan, Ramadan Karim. Wata mai girma watan Ramadan, Ramadan Karim. Wata mai girma watan Ramadan, Ramadan Karim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka sa mun dace da wannan wata naka mai albarka. Yaran ku ne Bi Mary Aboki. It's BM Records. Ma'asalam.